faruwa? Lafiya? Gidana, me ya same ka? Gida ka sha? Ina ta faman kira kuma ka share kin tashi kin zo kin haɗa shayi shine ne biki tashe ni ba. Yunwa nake ji ka taso ka je kaman breakfast. Wallahi ka ta amana ta ka cice ni. Da magana shan giya ba sani ba. Wallahi ba san dauke ka ba wallahi anan za ka kwana. Wallahi ba ka san giya ba. Ba ka san giya ba. Ba ka san giya ba. Wallahi ba. Waalaikumsalam. Kawata. Ini Roman jaka. Ya gajiya. Lafiya kalau ya aiki. Na kalau aiki ce. Wannan wani irin wulakanci ne? Ni ce Roman jakan kuma yau? Haba kawata. Sai ka ce biki san tsokana ba. Wasa fa nake miki. Abu kalma ne fa na Hausawa. A'a. Kawata. Na'am. Kawata. Me ya samu fuskanki? Yana kaman kin ji ciwo. Wallahi kawata ina dan aiki ne a cikin ɗaki. To na dan dora abu a sama, so ina so in sauko da shi. Shine abin ya faɗi min a fuska. Me faɗo miki a fuska shine kuma baki gaya min ba? Da ban zo ba da ban san halin da kike ciki ba kenan. Kawata ba haka bane wallahi. Kawai naga abin ba wani damuwa can bane sai sa ban faɗa miki ba. Gaskiya kawata wannan ba daidai bane. Da ban zo ba da shi kenan ban san halin da kike ciki ba. Kawata dan Allah ki haƙuri ki yafe min kin ji? Ya wuce. Allah ya sa mu dace. To kawata me labari? Ban baki labari ba. Menene labari? Ana ci gaba da bincike akan barayin da suka yi ma babana sata. Kawata abin da nake so in faɗa wannan maganin shine da dai kawai su Abba da Umma addu'a kawai suka dinga yi ma wannan al'amari. Me ta saka al'amarin nan addu'a Allah ya tona asirin su. Amma in har aka zauna aka ce yan sandan nan ba abin da za su dinga bukata yan sandan nan bayan kuɗi. Ƙawata na mamun magana akan wannan amma sai ta nuna min wai ni ban san halin da rayuwa take ciki bane ko menene to. Sai na bar shi kawai. Haka ne. Karki da kin san su iyayenmu ne sun fi mu sanin komai. Kin san Hausawa sun ce abin da babbai hango
Wallahi ƙawata ban ga mijinki ba ina cikin. Ke ma dai akwai ki da son neman magana. Ke da kin san halin kayanki. In sa shi da tafiye-tafiye ya je nan ya je can. Dama ƙaramin ƙoƙari nake zama na a gidan nan ba. Ko? To Allah ya dawo da shi lafiya. To amin amin ƙawata. Ake ƙawata ma kin yi sa'an miji. Aini ina roƙon Allah ya bani kalan mijinki. To amin ko kuma wanda ya fi shi ba. Ƙawata ban baki labarin Ismail ba. A'a Ismail dai naki yaya yake? Ai Ismail mugun maƙaryaci ne. Maƙaryaci kuma Ismail da ya sani mai motoci kala-kala? Ba cewa yayi a gurin sai da motoci yake abu ba. To a gurin sai da motocin ma a shi ƙawata wanke motoci yake. Ke ƙawata kake faɗa min. Ha ba ni in sha. Ƙawata? Maza abin tsoro ne, akwai su da ƙarya. Kar ki ce min halin su ɗaya da Zayyad. Kin ga nan ba da daɗewa ba na ga Zayyad yana tafa min yawo da tsohuwar motan shi. Dan Allah. Ke ki kiyaye mutanen nan abin tsoro ne. Ke me ke tunanin zai faru idan na auri Zayyad? Wani irin tsufa wani in fact ki dan dinga imagine wani irin rayuwa zan kasance. Yanzu na gama lalacewa ina ga ba za ma ki zo ma gidana ba. Ƙawata, me zai hana ni zuwa gidanki? Zan zo mana ko dan in zo in ga halin da kike ciki. Anya ƙawata ba irin wannan tsufar da zan yi ai zaki yadda ki zo. Me zai hana ni zuwa? Ƙawata? Auren talaka masifa ne. Sosai ma? Auren talaka bala'i ne. Ni zan baki. Ke auren talaka tashin hankali ne. Allah ya mana katangan karfe da talaka. Amin. Naira 5 in kika tambaye talaka. Ƙawata, billahi lazi sai zo miki tashin hankali. Naira 5 kullun yana cikin babu kai Allah dai wadaran tsiya. Kuma kullun kana cikin kuɗin cefane. Wallahi sai ina zan iya. Ƙawata, ke dai kawai ina miki fata. Allah ya baki mijin da ya fi nawa. Amin ƙawata. Ina za ki je? A kai ki ma haka, kar mu fara. Kin sani da ke ba mu haka. Ki bari in shiga kicin gashi na dan dore girki ko dan indomi ne in miki kicin. Wallahi ƙawata ina so in shiga gidan su Maryam din can. Daga nan kuma in wuce gida. Kina so in zauna ne mijin ki dawo ya same ni. Ke gida ke ba ke kaɗai ba. Nan ba za ki iya zama ba ne? Bari in zo kin ji. Ba ki raka ni ba. Wallahi ke dai kawai kina da damuwa. Mami! Wanda zuwa. Ke kina ciki? Dama zan ma fito ne. Sanda zuwa. Kun tashi lafiya? Lafiya kalau ne. Ya mai ɗakin naka? Lafiya kalau. Dan dai ka san ba zan tambayi 'ya'ya ba. Muna nan muna gwagwarmaya da su. Ai na ji hayaniyar sa a ciki. To duk kuna nan kalau ku? Lafiya lawa lami ta ce a gaishe ku. To in ce dai ba wani matsala. Kuma babu wani damuwa a ciki. Ai kin san ina akwai damuwa zan gaya miki. To in ma da matsala kai gaggawan gaya mu. Dan mu san yadda za a yi mu magance shi. To shikenan umma. Na ji sai yaran suna ta wasa a waje. Dama na zo ne in zo dake sun tafi mata da su. Ta matsa kenan. A ko da. Dama na san za a rina. Ba wai matsala bane saboda dai su dinga ɗebe mata kewa ne haka da sauransu. Saboda kin ga ita kaɗai take zaune a gida. Dama sun dame ni mamansu. Na ce to shi kenan. Za ku koma wurin mamanku amma sai kun ɗan kwana 2. To shi. Akwai matsala sai in bar sa. A'a barin haɗa musu kayan su. Assalamu alaikum. Oyoyo, Iman ina. Oyoyo. Yanzu zuwa ka je ka ɗauko su. Wallahi kuwa. Ya hajiya fa. Tana lafiya kana. Kuma shiga Gaskiya mutum yana da alama fa auren nan fa ya karbe ka.
haka sai yanzu fa kake fitowa, alama da amaryar nan ta iya kiwo. Na lura kawai cewa dai zaulaya ta kawai kake yi. To yanzu dai duk wanda ya taba gani na so daya in ya ƙara gani na a yau ya san cewa lallai dai na fada. Na rame. To menene dalili? Aure ne dalili. In dai haka ake aure to gara ma na mutu ban yi aure ba. Kaga wannan auren ya zama mun alaƙaƙai. Na rasa yadda zan yi da rayuwata. Ban faɗa ma kowa ba, kai ma dan naga amini na ne. Shi yasa na gaya maka don mu samu mafita akan wannan al'amarin. Abokina na ga kana ta bani abin a dukunkunin ne haka, da ka bayyana mun kuma ai kaga kila sai mu samu maganin abin ko? Bilal, kamar yadda ka sani, daga ni har Laila ba da amincewa mu aka yi wannan auren ba. Amma kaga tunda aka yi wannan auren, haka nake ganin wulakanci a wurin ta iri-iri. Amma wani abun mamaki, maimakon in ji na tsani Laila, sai in ji soyayya ta kaɗai ke shiga cikin rayuwata. Babbar magana. Wallahi, san Laila ya shi san mace ni. Ina mata san da ban taɓa ma wata ƴa mace a duniya ba. Duk ka gare soyayyar da muka yi da Khadija. Babban magana Zayyar. Gaskiya ka ɗauko hanyar da ba ta ɓullewa. Ka san fa an ce san masa wani ƙoshin wahala ne. Ni ko na san haka. Ni kaga a rayuwata ban taɓa yin soyayya ta kaso a soka ba. Ni kaɗai nake soyayya ta. Amma yanzu kai wata shawara za ka bani? To gaskiya abokina shawaran da zan baka anan shine kawai ka rabu da wannan yarinya. Kai, abin da ba zai yiwu ba kenan. To gaskiya abokina ni dai kam in dai har haka ne, daga yau kada ka ƙara zuwa min da wata magana makamancin irin wannan, saboda ni dai wannan dai kam ita ce kawai shawara ta a gare ka. Yanzu maganar Lilin ne haka sai ka ce in rabu da ita? To ni dai in dai shawarar da zaka bani kenan in rabu da ita to bana so. Ni dai gaskiya na gaya maka. Gaskiya ba zai yiwu ba. Gaskiya na gaya maka abokina. To shikenan. Salamu alaikum. Sallama nike tun da na shigo, tun da ka falo. Ba wanda ya ansa ni. Me kake yi a kicin? Wallahi mama ba ta jin daɗi ne, shi ne na zo faɗa mana abin da za mu kai. Fatan lafiya. Wallahi ba ta jin daɗi ne. To shi kenan. In na koma gida zan turo Asabe. Duk wani aikin da ya shafi cikin kicin ɗin nan za ta zo ta gabatar da shi. To shi kenan. Ina take yanzu? Yanzu tana cikin aiki. Bari in shiga in duba ta. To shi kenan. Allah ya sauke. Sannu da zuwa. Ai wannan aure ka tsaya. Kin ga inda nake gasa ki? Ai ina tsammanin kuka da ba za ku sai shigowa. Ai ba a magana a kai. Ya cikin naki? Ya wace miki kan ne na same shi a cikin kwallo. Na ce ina tafi ce kina kunci ba lafiya. Daman zazzaɓi ne. Kuma na ji sauki. Allah ya baki lafiya. Hajiya ki shiru. A'a, ai ba sai na shiga ba kuma. Da Allah ya sa na dan zuwa. Shi ba ki ci abinci ba. A'a, ai ni ban cin abin girkin maza. An yi zan ɗaura miki wani. Ke da baki da lafiya? Ai mara lafiya sai gado. Bai lafiya ke girki ba mara lafiya ba. Allah an fada na gode. Sai an ci mu.
Abun mamaki, wai kuna manyan gayu. Amma wai ku rinka cewa gaba ɗaya wai a ɗan muku shayi ba, wallahi ba girman ku bane. A ka sai yanayin garin ne yayi. Yanayin garin ne, wani zuba na shi in ka zo ka ɗan canja. Wani gobe ka sha da madara, an jima ka sha ba madara. Haka ne. Yawwa. Wato, kai, ayi wannan sai a yanzu ga mun bare da nan da yanka. Yan koma na 40. Okay, kai ma da ka ce a tsaga ma da wannan. Bismillah ko? Aga mai inda mun da ya tara mun aiki gurin nan ina dan yanka biredi da shi. Allah da mun shayi. Yake ta ba mu. Maganar da ke tafiya mai. Dan gyara masa dan. Ai haka. Kun kammala ne? Kun kammala. Madalla. Cikon kenan. Matala bi ba? A sun kai. Yau masha Allah. Ai kaga irin wannan yana son baki irin kuna dala gobe ku dawo. Dala da mun ku baki. Allah sarki. Allah sarki. Ai ka san wannan mai shayi. Daga ganish. Wallahi ya gada shayin nan. Shayin da kake gani kun kakana na gada. Lokacin da kakana na in ya rufe ido mana bibita shayi. Yayi mun ga alama. In ya rufe ido haka iya rufe bibita shayi. To abin da yasa ni ban gaje shi ba ban cika zama teburin bane sama sama. Ba wannan ma magana makwabcin ba. Bai kira ga ido mu. Ba dai mijin Khadija ba. Ka samu labari lokaci. Aha. Ai labarin na tuntuni ya baza cikin gari. To ai ni ban samu wannan labari ba sai da. Ayya, an banka na. Ikon Allah. Wai kada ku ce Khadija take dan yawan kai komo nan unguwa haka. Kaga ta tara wayoyi a nan ta kaman guda 3 zuwa 4 aka manya manya. Wani da gaske ita. Sai kaga tana ta fadin rai, tana ta wunucika, tana ka daukar wani irin minista ko shugaban kasa ko wani babban mutum take aure. An fashi. Allah ya kyauta. Da aka yan sanda sun kama shi ma harbe shi za su. Haba. Shikenan addu'a mu ta cika. Billahi mun gode Allah. Ai mu din mutumin da ya zo na wani fadin rai na fanka ma yana cika riga. Alqur'ani banza. Man kare. To kai kuma me naka ci? Kamanya. Kun zo kun zauna kuna gulmacen mutane. Kai me sa wai kuma shayin ne wanci sai a zo a zauna a teburin ku ana gulman mutane. Bai kamata ba wallahi. Ba haka bane. Dole abun ne heda dan aran hannu. Ko ba haka bane? Ka san da kowa Kai wani irin mutum ne? Kai ma wani irin mutum? Wai me kake nufi ne? Kai wallahi daga ganin ka ba mutum arziki. Kamanya. Da. Kai dai ba mutum arziki bane. Kai sai na nuna ma ku. Na ji ba mutum arziki bane ni biyan kudin shayi na to. Kudin shayin ma ban za a biya ba. Kamanya. Ku dawo mishi. Kai. Da. Ba kun kudin shayi ba? Ai nan kun da ba. Mami Sina ya sake ni. Ya sake ki. Ke kika ja mata. To yanzu Yazid, idan na so in ganka, yaya za a yi in ganka a wannan wuri? Eto, yaron nan fa ya rena min hankali tare da wayo gaba daya, ya mai da ni wawa ma. Za mu je wajen boka da ke. Sha yanzu magani yanzu. Magana ce ta 'yan karansi. Boka Hannatu. Ban saba zuwa wurin boka ba Hannatu. In muka je ba zai kashe mu ba wani ba zai mana wani abun ba. To alhamdulillah. Shi yasa ake so a yi da
abubuwa a riƙa yi da wayayyen mutum. Abba, mijina da fashi. Fashi? Fashi? Ke kin san dama shi dan fashi ne kika aure shi? Wallahi. Ina ka samu? Da wani za ta ci. Na ce ina ka samu wannan? Da wani za ta ci. Da sakin za ta ci kuma da hukuncin ka. Sai ka daddatsa ta. Wato kin boye addan. Wanda in na gano addan ke zan sare maka kafa.